Ni ne mai siriri, ni ne mai lange-lange, shugaban asibitin siriri lange-lange. Yau na zo muku da sabon update. Kun ga wannan 2 in 1 kenan. Wannan 2 in 1 kenan ake kiran shi. Wannan 2 in 1 kenan maganin sanyi kuma da maganin karfin maza, wato maganin marke kenan. So abin da aka hada a nan insha Allah rabbi a mazaninku na maza wanda kuka yi sabon aure ko kuma auren ku ya dan kwana biyu ana dan samun matsala, musamman matsalar kankancewar gaba da kuma saurin kawowa saurin inzali da kuma ana jin gabobi suna ta ciwo, to shine aka hada muku 2 in 1. Za mu sha ku gani, saboda muka sha sai mu muku bayani dalla dalla. Bismillahir rahmanir rahim. To wannan shine 2 in 1 muka sha. Wannan abin da aka hada shine an samu namijin goro guda uku, kwaya uku. In ka samu namijin goro kwaya uku sai ka bare bawon sai a yi blending nashi. Aka yi blending nashi ya koma kamar ruwa, shikenan sai a zo a samu lemun tsami kwaya biyu. Lemun tsamin kwaya biyu sai a nemi abin tacewa, irin abin tacewa kamar alal misali irin abin da ake tace shayi da shi, sai a tace shi. In aka tace shi sai a zuba zuma. In aka tashi zuba zuma sai a zuba zuma cokali uku. To insha Allah rabi, idan only once kake so kai, to idan kai wannan kayi na karfin marke kenan. Insha Allah rabi, idan minti uku kake ko minti biyar sai kai minti 30 ko minti 20 da wani abu. Za ku gan shi ɗan ƙaramin haɗi ne amma kuma sai bala'in aiki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma idan kana da kankancewan gaba ko kuma bayan kankancewan gaba kana kuma da rauni kana da rauni, to rauni abin da ake magana da shi a nan shine sai ka samu marke, sassaƙen marke. Idan ka samu sassaƙen marke sai ka samu citta mai yatsu. In ka samu citta mai yatsu sai ka samu kuma kanumfari da keke. Ka samu kanumfari da keke, an samu guda nawa? An samu guda uku. To abin da za ka yi sai ka samu masoro. Ka san masoro sai a haɗa su gida su huɗu kenan. Sai su ma a dafa su. Idan aka tashi aka dafa su, insha Allah rabbi idan ka sha markenka zai zazzago. Kuma idan ya zazzago za ka samu ƙarfin jiki. Za ka dinga yin awa 2-3 kana raya sunna, bayan raya sunna kana yin jihadi, kana kashe muganan abubuwa guda 100 a cikin dare ɗaya, babban jihadi. So saboda haka in kuma kana so za ka iya haɗa su gaba ɗaya ya zama 2 in 1 kamar yadda muka haɗa wannan. Kaga shi kenan sai ka ajiye shi ka dinga sha zuwa tsawon sati guda. Insha Allah rabbi ka zama sarki a cikin gidanka. Abin da muke so ku yi mana liking, ku yi mana sharing, sai ku yi wa annabi salati kafa 90 a comment section, saboda mutane su amfana, kowa da kowa a Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya. Ni ne dai har yau da kullun naku mai sirri mai lange asibiti wanda take cikin Bauchi. Insha Allah rabbi muna taimakawa jama'a ɗaya bayan ɗaya. Na bar ku lafiya, sai an jima.